Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan lokaci. Kada ku manta dai kuna tare da Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku latsa alamar ƙararrawar sanarwa. A yau ne za mu ji cewa Gwamnan Kano ya rattaba hannu akan dokar da ta raba sarakuna zuwa 5. Jiya ne dai mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa hannunsa akan dokar nan da ta jawo cece-kuce akan raba masarautar gasar Kano da aka yi zuwa gidaje 5. Daily Nigerian ta rahoto cewa gwamnan ya sa hannu a wannan kuduri da majalisa ta amince da shi a jiya a matsayin doka a ranar 5 ga watan Disamban shekarar 2019. Majalisa ta yi na'am da kudirin a farkon watan Mayun shekarar 2019. Gwamnatin Abdullahi Ganduje ta rattaba hannu akan dokar ta kirkiro wasu sababbin masarautu guda a cikin jihar Kano, Bichi, Rano, Ƙaraye da kuma Gaya. Sai dai bayan fiye da watanni 6 da naɗa waɗannan sarakunan sai kotu ta ruguza naɗarsu. A wani hukunci, babban kotun jihar Kano ya wargaza dukkan waɗannan masarautu da aka kafa. Bayan wannan hukunci ne a cikin 'yan kwanakin nan Abdullahi Ganduje ya sake dumfarar majalisar dokokin Kano da wani sabon ƙuduri inda ya haƙiƙance akan barka masarautun jihar. Mun gode. A ranar Alhamis, 'yan majalisa suka amince da ƙudurin bayan tsallake matakan sauraro a zauren majalisar. Majalisar ta amince da ƙudurin ne ba tare da ta yi wasu garan bawul ba, kamar yadda jaridar ta rahoto. Sashe na 12 na wannan ƙuduri ne kurum majalisar ta yi wa kuskurima, inda aka ce dole gwamna ya nemi izinin majalisa game da taɓa darajar sarakuna.